Kungiyar ɗaliban makarantun koyar da kimiyya da fasaha da ayyukan hannu reshen jihar Maradi ta kira wani taron manema labarai da maraicen ranar Laraba 26 ga watan Afrilun shekarar 2023 a nan harabar Lycée Technique ɗan Kasawa ƙarƙashin jagorancin shugabanninta. Taron manema labaran na zuwa ne biyo bayan wata tarzoma da ta tashi a yayin da ɗaliban Lycée Technique ɗan Kasawa suke ƙoƙarin fitowa don nuna rashin gamsuwarsu da yadda lamura ke tafiya a cikin makarantar, inda jami'an tsaro na polis ko 'yan sanda suka kutsa cikin makarantar don takawa ɗaliban birki tare da harba barkonan tsohuwa. Abdulrahman Aligoje shine mataimakin shugaban kungiyar ɗaliban reshen jihar Maradi, ya yi ƙarin bayani kan inda matsalar ta samu asali jim kaɗan bayan kammala karanto sanarwar tasu a gaban manema labarai da sauran ɗaliban makarantar. Matsalar da ta fara tsakanin 'yan kwamiti da ake ce ma 'yan kwamiti executive masu wakilta yara na cikin lise, tsakaninsu ne in yau cikin tahiya kaga abin da bai yi ba ko kaga abin da babu, ta kamata a ce ka je ka tunkari babba mai wakilin lakwal da cewa provisor. 'Yan biron nan sun je sun ga provisor sun ga ce mai akwai matsaloli da suke so a gyara masu cikin lakwal. To cikin abin da sun ka rubuta ga magana ta ƙarshe ba su tantance ba, ba su tace ba, sun ka ce suna fatan ga haɗin 'yan kwamitin suna fatan a neman musu musawa ƙwararri. Abun da kawo matsalar wannan abun kenan yau. Wannan magana su kuma mushanni sun nuna da wa'an yaran sun tozartar da su. To tun da haka yaran sun kai su kuma sun ka ce su ɗaukar nasu hukunci. Menene hukuncin sun ka ɗauka? Yau akwai abin da ake ce ma conduit. Conduit shine abu wanda ta kamata a ce a yaba kuzari ko halayen mutum basu kan tabi'a talakwal. Abun da duk kowa sani saman takarda da ake badawa 18 ake ba kowa, duk ɗalibi na lakwal duniya 12 ake bashi. In kaga an ce an taba ma 18 ɗin nan, in kaga an ce an taba ma cikin 18 ɗin nan, lalle kai wani abu na rashin kumiya. Me sai an ka zo an ga ce gaba ɗaya lakwal ɗin wajen yaro 1000 da wani abu, an ga ce an ba kowa 12 cikin 20. Ai ba ne zaman lahiya ba. A lokacin da jami'an 'yan sandan suka kutsa cikin makarantar sun yi ta harba barkonan tsohuwa a bangaren ɗakunan kwana na ɗaliban da a cewar shugaban ɗaliban makarantar Lycée Technique ɗan Kasawa shine ya haddasa gobara a cikin ɗakunan, inda gobarar ta laƙume kayayyaki da dama da suka hada da kayan sawan ɗaliban da na karatunsu, babura, ordinatar da sauransu. To wajen ɗaci 4 suka kone, kowane ɗaci akwai mutum 6, don gado 6 kenan da plakar da 6 wanda suke sa kayansu. Idan misali abubuwan da suka kone ba kamar muna tunanin akwai ordinatar da sauransu, kamar ordinatar ne kuka samu labarin na abokan karatun wanda suka kone da sauran kayayyaki. To akwai ɗakunan da wanda komi ne bai fito ba, akwai ɗakin da komi ne bai fito ba, don an ce an samu ordinatarori da wanda su kone da afarai da mi har da motuna ma. Kamar da wanda aikinan su kone ma jiya sai da muka nema musu solution su samu inda za su kwana. Su abin kamar bai shahe su ba, su abin jiya wasu da cinsu dariya ma suke nan gayi, har suka bude baki suka cewa wai mu ne muka sa ɗakunan mu huta. Orke polisai ne suka shigo suna sa lacrimogene cikin ɗaki dan dai elef su hutocin ɗaki a kama elef. Bayan harba barkonan tsohuwar, 'yan sandan sun yi awon gaba da wasu daga cikin ɗaliban zuwa ofishinsu tare da gallaza musu azaba, har ma da yi wasu aski irin na sojoji sababbin ɗauka wato lakuru, a cewar wasu daga cikin ɗaliban da lamarin ya ritsa da su. Kanan muna zuwa can har ga Allah sun cuta mu. An kama ka ne kai ma? An kama ni saboda je fila da to defense de ma petition ki aka kama ka, ina aka kai ka? CNS cat. Me suka yi muku a can? J'ai des preuves ici. Et des blessures et autres. Sun kama ni. To da aka kama ko ina aka kai? Ni ma sai ne suka kai. Kuma me ya faru a can? Sun ta mani buran mu kama sai ta gurza mu kamar lakura, suka zo suka muna aski. Ni in ba dan na ce musu ba ma ban iya tashi da siya abin siya ya
A lokuta da dama dai ana samun tashin tarzoma tsakanin ɗalibai da jami'an tsaro, musamman a yanda ɗaliban suka fito don nuna wa magabata halin da suke ciki da nufin neman mafita. To sai dai magabata ba sa jin daɗin yunkurin ɗaliban. Shin yaushe ne lamura za su daidaita a fannin makarantun boko ba tare da ana nuna ɗan yatsa tsakanin ɗalibai da magabatan ba?